dan akwai abin da Allah subhanahu wata'ala yakan fitar da koyansa ya sanar da annabi a ilimin ladanniyun. Shi ne Allah ce da ya so da ya nuna manzon Allah su wa'annan mutanen. Allah ce amma duk da haka za ka san su bisi babu da alamominsu za ka gane su suna magana a cikin magana da kuke da su. Allah ce za ka san su ta ina fil hadal kauli a cikin tuntuban harshen su. In suna magana za su faɗi wannan su canza wannan su faɗi wannan su canza wannan. Wallahu ya alamu. Allah ya san a'amalukum ayyukan ku baki dai na. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. Allah ce dan mu jarrabe ku musamman mayaƙa daga cikinku wanda za su fito su yaƙi dan Allah da wanda zai fito yaƙi dan a samu ganima a samu wani abu kisa Allah ya jarraba sabai kyale suka wannan yaƙi. Allah ya ce dan ya san masu haƙuri. Allah ce zan jarraba kuma labaranku da kuke yi mu yaƙi muke so a zo a yaƙi. Allah ya ce to zan sako yaƙi in ga yaya za ku yi an sako shi na. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله Allah ya ce hakika waɗanda suka kafirta suka toshe mu'mine ga barin shiga la ilaha illallah sannan kuma suka saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama wato shi da kan mutanen Makka su Abu Jahal su ba su shiga addinin ba kuma in kun shiga su kashe ku to shi ne Allah ke to waɗannan kafirai na Makka wannan suke toshe mutane ga barin shiga la ilaha illallah ko sannan suka saba manzon Allah a wajen kiran da yake yi bayan shari'a ta bayyana a gare cewa Allah ya aiko manzon Allah da me ya aiko shi da alqur'ani ka san su mutanen Makka matsalar da suka samu tare da ma'aiki na farko dai Allah subhanahu wataala wahayin da za a kawo ba a cikin gari aka kawo wahayi ba a'a a daji aka kai wahayi aka aiko annabi kuma sannan sun san a Makka ba wani malam wanda za a ce annabi ya taɓa ziyartarsa ga malam duk mutumin da yake maka jahili ne manya da ƙanana sai Allah ya fasa addan kama kawai ba ilimi ba fasaha ba basira annabi sallallahu alaihi wasallam farkon fito su in yi nan sai ya taddalata nan akwai urza cikin ka'aba fuskarta akwai hubal ga gunki 365 a cikin ka'aba sannan duk gidan da ike maka ban ɗauke ma gida ɗaya ba sai gidan Usayi gidan Nizari gidan Abdulmanafi gidan su Hashim gidan su Shaibatul Hamd shine Abdulmutallib shine gidan su Abdullahi mahaifin Annabi Muhammad kaga an bada wannan gidan duk wani gida da ka gani a maka shirka ake a gidan za ga dan gunki an manna can ma an manna dama kana shiga maka duk zanen jikin fuskar gidansu gunki ne kawai gidan Hashim ne dama tun taso su ba a same su sun yarda da bautar gunki ba wanda ma ke dan sansana gunkin shine Abu Lahab shi kadai ne ya dan fandare wa hanyar gida duk shi abin da za a cikin gidan Abdul Muttalib to shi ba a sashi a ciki saboda mai shi ya fi son ya koma fannin kafirci shi sa shi kadai kaji an yawaita maganganun sama a kafiran an zare shi daban an ajiye shi to da Allah ya tashi zai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'aiki kaga daji ya tafi shekararsa 40 aka ce da wata 3 aka ce a'a shekararsa 40 ba daya yana zaune izo Khadija kawai Allah ya jefa zuciyar Annabi da iba cikin gari ya tafi daji haka kawai ba taɓa samun wani abu kai irin wannan ba ta fito ya aka sai ya ce Khadija daji zan tafi ta ce daji ce to kai mai a daji ce can nake son in je in zauna kawai
ta ce to me kake so? sai ce guziri kawai nake bukata. Guziri kake so? ce shi kenan. sai ta ce Zaidu bin Harisa dama yaron da ne ita ta siyo shi daga baya ta bawa wajen Allah shi da ta ga annabi ina son Zaidu bin Harisa. Wannan ta sa ta ce ɗauko mun buhun dabino. Ya ɗauko buhun dabino ya aje ya ƙaro buhun dabino ya aje, ya ɗauko ruwa ya ɗauko tulu ruwa ya aje. Ina zai kai ma? Ya ce ya Khadija wannan duk guzuri ne ayye yawa. Khadija ai dabinon guda 40 ma ya ishe ni halwa da shi zan karwa. Sai ta ce to dabino 40 zai shaka. Ya ce ya Khadija wannan cikin na ba a rena abinci, ba za ka daɗe wani ce nan kwana 40 zuwa wata biyu. To dabino 40 ce ya isa, kullum a ci ɗaya, a ci rabi da safe rabi da daddare a sha ruwa, ai zai isa. Ka ji halwar da manzon Allah ya dabino 40 kwana 40. Wa zai iya wannan? Ya ga babu. A ce dabino 40 ya rike ka, ai ka ga yaya. To shi annabi haka ya ɗiba. Ita ya gwada dabinon ya zuba a cikin jaka. Sannan ya ɗauki buta ta duma aka ce kula ta ruwa aka zuba ma ruwa a ciki. Ita ai zai duma ba sai ya je ba. Wa'annan kawai manzo Allah ya ɗiba sai ya ɗauki takalminsa na duma sai ya ɗaura a kafarsa. Wakila aka ce takalmi ne na kafa. Isa shi a kafarsa ya kandare ma takalmin manzo Allah ya danna shi a ruwa imar dabara ya warware shi ya sa a kafarsa. Ya ɗauki dille ya ɗaura. Iyafa mayafi sai ya ɗaura wani kore ya ɗaura. Tun da ake a duniya ba a taɓa ganin a zamanin wani ya ɗau wani abu ya naɗa ya yi rauni da shi ba a yi. Wanda ya a can ba zirkan da askadiri shi ya fara yin wannan. Shi ma abin da ya janyo yake yi duk wani sarki na duniya da zai kunne biyu yana kwaikwayon zirkan da askadiri ne. Shi kuma wani abu ne fito man nan ɗaya gashi ne. Sai ake ce wa zirkan laini ma'abocin ƙaho guda biyu to ba ƙaho ba ne. Wannan abun da ya fito ma a ka in ya aske sai to sai ya naɗa sai ya ɗaura ɗaya a nan ɗaya a nan. To dama babarsa kuma sarauniya ce ba ta da ɗa sai shi kuma shekararsa 8 aka ce 9 a ciki sannan ta haife shi. Askandiri kamfani ne na maganin askandiri din. Shi take sha dan in ta sha wannan magani dan ya juya ta haife shi. Ashe duk wanda ta sha sai ya danke shi a hannunsa. Ran da ta haife sai ya saki askandire din aka duk warware shi ya zubar da shi da sauransu. Yasa Allah ya magana sa a Qur'ani shi ba annabi bane. Wali ne na Allah, bawan Allah ne. Sirkan ne askandire. Saboda an samu da kumburin lebe. An same shi da tabo a nan dinsa. Kuma wato an same shi a tsarin haƙarƙarinsa nan akwai wani makeken ƙirbi. To su kuma annaba ba mai tabo ba mai kumburin leɓe kamar kuturta babu wannan. Shi sa ba a tabbatar da cewa annabi amma dai waliyin Allah ne kuma matafiyi ne zurƙanne ne. Shi sa Allah ya magana sama ƙalo ya zurƙanne ne inna kaza da sauransu a cikin alƙur'ani. Allah ya magana sa. To saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura wani ya ɗaura. A hanyar tafiyarsa akwai Muhammad ibn Masalamata yana ƙofar gida a zaune aka ce musu abu na ibn Umairi yana zaune sai annabi ya shigewa suna kan daga nan ƙofar gidansa akan dogon itacen dabino. Suka ga annabi da wani abu aka ban san da shi ba. Suka ce kun ga dan wajen Abdullahi jikan Hashimawa ya naɗa wani abu a kansa. Ku zo mu je mu tambaye shi me amfanin wannan an ɗaura me kuma rashin amfaninsa. To shi manzon Allah ina da mazaya ina da khususiyya. Idan ya ga dama ka gan shi in bai ga dama ga ka gashi ba za ka ga manzon Allah ba. To wannan ta sa sai ji ana masa a baya akwai wata ya bushiya sai dan sai a kusa da ita haka. Ga su gashi suka yi duru-duru ba su gan shi ba. Har ma suna ɗan gogar mayafin jikinsa ya tsaya kawai na kallon saboda baya so su san ina za shi. Ƙarshen magana dai suka koma da baya suna ta neman sa igangara ita yana zuwa sai da ibil 3 tsakanin Maka da dajin da Ishga sai da ice dutsen Hira
dutsen Hira nan guda biyu ne, hajarai ne ita ran na farko, ita da nan dutse sun matsa juna sai ce yawwa ga wajen halwa sai ballo itace irfe nan ya rafa sama sai ya shiga ciki su guda ce kai in an to daga nan za a gani daga nan ma za a daga nan ko zalla magani na za a yi ni ko ba na so a gani. Annabi sai ya cire wannan rufin rumfar da yi sai gangara ganuwa ya haura in kuma gangarawa in yi kallon gida zuwa maka sai gan su yan ƙanana a kan gidansa saboda nisan wajen mil 3 tsakaninsa da maka ya shiga cikin surkukin daji ya daga irin ƙauyen nan ya shiga sai ya tadda dutse akan dutse shine dutsen Hira na sama mai tsawon kama in an ce kama tsawon mutum yadda za ka tafi ba sai ka sunkuya ba. Annan dama shi manzo Allah ina da hususiya guda 90 shi kadai Allah ya bi irin wannan in banda shi ba mai irin ta. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ije iga dutsen sai ya sha'a wancan dutsen na sama shi ne hau. Idan ka je ka ga dutsen Hira ka ga yadda Annabi ya sada da dabara ya hau za ka yi mamakin wajen. Dutse ne suful haka Annabi ya aje mayafinsa ya aje takalminsa ya aje dabino ya aje butar diman ta ruwa ya taka ya hau ileka sai iga yanar gizo-gizo iga hazo su kum a ciki sai ya sauko ya fallo dan ganye ije iyaye sannan ya shiga ya koro dukkan hawami yan ƙwarikan da suke ciki izo ya ɗebo waɗannan kaya isaka sai ya shimfiɗa mayafinsa a ƙasa izuwa ya shi ya shiga ya sa in barbaza ya gyara gun sai ce to nan ne gun halwa sai ya tona ƙasa sai ya binne wannan dabina ya tona ƙasa ya binne buta iya wuya ya ce to ubangijin Ka'aba wanka na to kawai in ka karbe ni ka yadda wannan dabinan ya rike rayuwata wannan ruwan ya rike ni sai aka ce to akan mai manzan Allah izo Jibrilu bai zo ya ce ya fito ba Mika'ilu bai zo masa ba akan me ya bauta Allah ya aka yi gane da Allah haka kawai ita guda ce sai aka ce to da farko dai ya bauta wa Allah akan addinin Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Annabi Ibrahim shi ma a daji tsinci kansa aka ce a Jibrilu ne izo iza ishafi ko adihi zuciyar annabi nan ishafa sai ya laƙanna masa la ilaha illallah amma a zuciya aka ce a bi zikiri ala lisani a ambato ne akan harshensa sai kawai tsinci kansa ina la ilaha illallah shi manzon Allah kenan. To an samu ruwayoyi irin wa'annan da sauransu. To annabi da ya shiga wannan dutse na Hira ki ci gaba da ibadarsa da ambaton Allah yana ta tunani yana ta azkaru yana ta yi sai da ya samu shekara 40 da wata uku shine irin wannan watan na Ramadan. Duk da manzon Allah ya shiga dutsen sai ya je can karshe sai ya zauna ya kallo waje duk abin da zai gimla ko tsuntsu ne akan idan annabi ke girmawa. Amma ran da wahayi zai zo wanda ya shiga sai ya zauna a nan jikinsa ina kallon cikin dutsen bayansa ina kallon waje da wani zai zo shigewa zai ga bayan annabi a dajin. Sau da haka Allah ya ce da Jibrilu alaihi salatu wasallam ya sauko duniyan ma maka rabban da Jibrilu izo duniya shekara 555 tun tafiyar annabi Isa dan Maryam. Allah ya bar duniya ba annabta ba wani littafi da za a rike a ce wannan littafi ne ana karanta shi a maka ko ana karanta shi ma a duniyar zaman duk an canja su ga baki ɗinsu. To wannan ta sa annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo Jibrilu makan ma dajin maka ma dutsen Hira inda manzon Allah yake ciki. Jibril da isauka sai annabi yana cikin dutsen sai duka ma an motsa dutsen kaɗan. Jibril izo zai shiga cikin wannan dutse sai ga bayan wannan Allah ya rufe fuskar dutsen. Ikewa ya can ba wata kofar, idawo nan ba kofa, Jibril ikomo nan ba kofa. Shi ko ba su da taba cikin annabi. Sai hau kan dutsen sama dutsen. Sai rinka ya hayyu ya qayyimu sai rinka mulmular da jikinsa kai ka ce balwaya ce kasa kuma ya tsire kamar kusa sai fasa sama dutsen. Annabi ina zaune sai ji kasa kas tana zubowa ya kamar zai taya sai tsaya can sai ya gwalla gwallan jikin Jibrilu zarra suka cika kogon Hira har suka rangazo cikin annabi jin kadan sai ya sauko Jibrilu. Annabi ya ga daga nan kan Jibrilu abin da ya kasa gwalagwalai ne daga sama kuma balarabe ne da rawani irin na kan annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Da ya sauko ya kalla annabi ya kalla
annabi idan mutum amma ba jikinsa kala-kala ne sai ishanyo jikinsa ya buɗe fuka-fukansa haka sai irin gobe jikin manzon Allah haka ya manna bakinsa a bakin annabi ya manna goshinsa a goshin annabi da mun jikin jibrilu ina shiga jikin manzon Allah da mun jikin manzon Allah ina shiga jikin jibrilu suka yi shiru kowa bai ce da kowa komai ba canjin kaɗan jibrilu zai saukar da wahayi sai dan juya jikinsa haka sai ce da manzon Allah ikra'a karanta annabi ikalle yace ma annabi qari'u ni ba mai karatu wani ba na karatu sai da aka yi su uku shakka malam suka yi rufi ce ku daina cewa jibrilu ya matse manzon Allah ya sumar da shi su ma wahala ne kuma fitar da hankali daga jiki ne in aka suma ko a hankali ne ke gushewa sai ce a ka'ida wannan jingina shi ke da jikin nasa idan ya saki manzon Allah wani ilimi Allah yake cusa wa shi annabi ba jibril ne ya kawo wahayi ba idan yi ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghsha sai annabi ce was samai wa ma banaha sai kawai ji ya dora karatun sai yana yi ya ce a ubangiji in naje ina biya maka karatu da na tsaya sai ya dora ya ci gaba da karatun sa kawai sai Allah ce to in ka je ka ce wallahi ta bihi lisanaka da ta'dala bi inna alaina جمعه قرآنا فإذا قرأناه فاتبع قرآنا ثم إن علينا Allah ya ce to in nazo ya ce ka daina motsa harshen ka ba sai daga nan sai Allah ya ce ai Jibrilu ba biya ma za ka yi ba ya shiru kawai ka saukar da wahayi kai tafiyar ka dama tun mun sanar da shi alqur'ani yana nan kirjin manzon Allah shi yasa da an zo karanta saboda munafikan kafirai suna cewa dama annabi gida yake shiga ya kero qur'ani ya fito da shi to daga nan sai Allah ce to la ta'ruf bihi lisanaka li ta'jalabi ka daina motsa harshen ka ma dan ka gaggauta riga jibrilu karantawa daga nan sai aka ce to shi jibrilu in yi zo ya saukar da wahayi kuma in yi zo wahayin nan zaka ji kamar kudan zuma ne a fiskar manzon Allah a haka za a saukar da wahayi to wannan ta sa a na uku sai jibril ya ce da manzon Allah da ikira sai ce me zan karanta sai ce ikira abismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq ikra'a wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam iya dan ya sauka malaman tarihi ba su saba da ba wannan ayoyin su suka fara sauka kuma wannan sura ita aka fara ya fito wannan kalmomi aka gaya annabi a wannan kalmomi ba umarni ba hai iya wannan sauka da ya gama gaya manzon Allah wannan me kai ce da annabi to dan kauce in fita iya nan Allah ya aiko ni sai ya juya kogon sai ga kofa ta bude Jibril ya fita gwalagwalan suka yi ta bin suna ta bin suka gama tas yana gama fita sai ya juye ya koma balarabe irin siffar manzon Allah sai ila ya koma ya ce ya nabiyallah annabi sai ga hannu fari na mutum sai shi ma ya miƙa masa ka gaisa sai ce ya annabin annabawa duniya ba ta taɓa samun annabi irin kawai ya fito da manzon Allah suka gangaro ƙasan kogon yana sai ce Allah ya zaɓe ka kai annabi kuma annabin malhama annabin ɗauki ba daɗi Allah ce a baka haƙuri a haƙurƙurtar da kai duniya kaf ba mai cewa la ilaha illallah yanzu ka buɗe ta yanzu ka sanar da duniya ga Allahu sabo wancan duk sun yi shirka da Allah yasa kake ganin shi annabi Muhammad Allah bai yarda ya jingina ma wani annabi sun yi zamani da shi ba shi kadai ne amma duk annabawan baya tunda an karanta an gani yayi annabawan za ga wani annabi su 10 wani su 20 wani su 40 annabi Sulaiman a fada sa annaba 30 ne kuma duk annabawan Allah ne amma shi wanda Allah sai Allah ce kai kadai ne za ka zama annabin duniya kuma ka musulunta da duniya a hannunka jibril duk ya gama gaya masa ya ce to Allah yana da al'ada daya abin da yake fara nuna annabi shine a fare wa Allah sallah dan a kwafa a gunka duk duniya ba mai sallah yana kai za ka fara yin ta a gani a gunka sannan kowa irin kai manzo Allah ce to haka ne sai ce amma kan a fara sallar akwai alwala ice jibril alwala ce
yace to ya za a sai ce zo ka gani sai ɗaya da annabi a bakin dutsen Jibrilu sai ya sa fuka-fukan kafarsa sai ita ki gogon gira sai ruwa ya kule tsar yi alwala uku ya Rasulullahi wannan ita ce alwala ta annabawan Allah kai ma ita za ka yi kuma al'ummarka saboda kai an ba su irin wannan alwalas al'umman bayan suke alwala uku Allah bai karɓi sallar sa ba sai ɗai za su amma kai sai aka ce kai alwala irin ta sa annabi Ibrahim Musa Isa Nuhu irin ta za ka yi an baka gagarumar kyauta kenan Jibril ya alwala manzon Allah yi sai ce to kuma ka ga yadda ake sallah idan gara Jibril ya tsaya kamar can annabi yana nan yana kallon sa ita shi ya sallah raka'a biyu yace wannan ita ce sallah munajaci da Allah kenan ita zai fara wajabtawa a kanka da duk wanda zai bi ka kaji shi sa ga ita sallar nan ba a wasa daga wahayin nan sai sallar can ita aka tira kuma Allah ya ce ita ce wacce kowa sai ya zo da ita gaban Allah to ka ku ai shi za aka ce wata a azumul ibada to mafi girman a cikin ibada da aka yi sallar sannan Jibrilu ce da manzon sallallahu alaihi wasallam to za mu sake sallar tare sai ce to sai ce za a yi sai ce a kai za ka ja annabi ce a kai ka nuna alwala kai ka nuna sallah ka kuma yin gani sai ce a ya nabila an rubuta a cikin lahul mahfuz idan mala'iku suka taru in na zo ni Jibrilu ni jagoransu ne ba wani mai magana ina tsaye in annabawan Allah sun taru kan an ka zo gun ba wani mai magana mutuka kana tsaye in an haɗa annaba da mala'iku aka ce ga ka abun Allah ce ka kowa ya ce koma kai za a jira ido kawai ba bi kadarin manzon Allah ke to da ka wannan kasa sai ce annabi ija sallah aka sanar da isa shi a lokacin kuma sannan aka ce ija sallah ija Jibrilu sannan ija Jibrilu sallah da aka gama sai ɗora annaba a hanyar zuwa gida annaba da ito sai gari gaba ɗaya canja masa canjawar da yi masa yana tafiya sai ga wata inuwa mara hankaka irin lubun din nan sai je cikin ta kawai sai huta ya tsaya sai zan ce assalatu wassalamu alayka ya nabiyullah assalatu wassalamu alayka ya safotullah annabi sai ya juya ganin sa dan ya gane wane ne akan bishiyar alabai yake ba wannan kalma sai ya gano ganyen bishiyar ne yake gaida annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a yanzu wannan annabi sai ya bar bishiyar yana barinta sai ya hau kan wata kamfa sai ya bas da ya taka dutse sai fasa shi tun daga nan Allah ya sa wa kafarsa wani sinadari in dai zai hau kan dutse duk ƙwarin dutse sai kaga in yatsunsa guda 5 na gaba da dunduniyarsa na tsakiya ne ba za ka gani ba amma ana gani a ce nan sahunsa ne amma ya taka yashi ko ƙasa ko ruwa ko jini ka zubar ita ka baka isa ka ga sawunsa a wannan wajen ba hakunsa ake sai ta mamaki sai haka kuma sannan ba ya tsallaka rami idan aka yi rami a nan da annabi ya to sai rami haɗe karam yana tsallaka sannan rami bude amma annabi ya taɓa tsallaka rami ba ka san ko ai daban shi Allah ya shi sannan to irin wannan kofa haka ko kofa ce wannan ko to idan annabi to ba zai haka ba a yana towa sai ta daga in shige sai ta da inda take kasa ɗaya ko ba za ta marwaso ba wannan duk hususiyar manzan Allah ce shi kadai Allah iya da wa'annan da kararrun abubuwan su rinka biyayya gare shi yana zuwa gida kuwa Khadija ta ce na'am ya aka yi sai ce Khadija na zo da labari sai ba ta labarin zuwan Jibrilu da abin da ya faru ice amma na ji wani abu a raina Khadija da kin ga abin da na gani da kin yi mamaki ta ce wallahi na san ubangijin Ka'aba ba zai muna na maka ba kana da gaskiya kana da amana ga alkawari ga sanin haƙƙin dan adam yace Khadija ni naga abun da na gani to akwai wani amanta ana ce masa Warqatu bin Nawfal kawai sai ta dau doki ta ce manzon Allah ya hau ita ma ta hau suka tafi gidan Warqatu bin Nawfal amanta ne tana zuwa ya je Yahuda Najrana Banu Quraiza Banu Qainuqa sun dan je nan wajejen haka da sauransu idan ya ji fatawa Warqatu bin Nawfal dattijo ne shekararsa 100 an ce da 15 aka ce 125 ka ku ayya kwana biyu ina daga cikin dattawa a cikin mutanen Makka to wannan ta sa Warqatu bin Nawfal ana zuwa gunsa Khadija sai ta ce masa to
ga amina ga ya ma abin da ka gani ya gaya masa duk abin da ya gani dangane da abin da ya faru a ina a dutsen hira warkaci ce ya laitani ya laitani ya laitani sai annabi shi warkatu ya kace ka shiga uku kai can ka ce yace wannan da izo gunka na musu ne allazi ata Musa ibn Imrana na musu ne Jibril ne mai zuwa gun annabi Musa dan Imrana ne abin da yasa nayi ma kai ciwo karfi na ya kare ba zan iya taimakon ka ba mutanen maka za su dake ka ka ci daga gare ni za su zage ka za su kore ka za su jefe ka za su daure ka sai ka bar wannan da mene musu ce ka zo da Allah suna da lata da uzza da hubal wannan ita ce rigimar ka da su za ka yi shi sa na ce na shiga uku ga annabi ba kokarin taimakawa ba zan iya taimaka maka ba ka ji dalili ta ɗauko annabi ta dawo da shi tana dawo da shi annabi sallallahu alaihi wasallama sai Abu Lahab sai ga annabi ya sallah raka'a dan naji wani mutum ya taba cewa Khadija ba taba sallah ba to ije in canja wannan karatun ka je ka dau Muhammadur Rasulullahi ka je ka duba babun kafa addinin musulunci ka je ka duba shi Khadija ita ce ta biyan sallah a duniya ma gaba daya daga annabi Muhammad sai ita dan da ta zo ta yi da yayi shi annabi sai ta ce menene wannan kana son kuya kana ta ce sallah kenan wannan munaja ce da Allah kenan ta ce to zan yi ce to dauko buta ya koya mata alwala ita ce ta biyan alwala a duniya gaba daya sai ce kin ga yadda ake yi ta yi sallah ita kin yi ko yadda ake santa ka ce bata san sallah wai bata taba yin ta ba na ji shi Amurka ta ce a ba haka bane gaskiya ta ai ita ce ta bi ma daga annabi sai ita sannan sai Abubakar Siddiqu sai Ali dan Abu Talib ai abun ajere yake dama shi Ali yana shekara 9 aka aiko annabi kaga yaro shi sai ake cewa a yara sai a ce Aliyu wasu ka ce shekara 10 wasu ka ce 12 amma dai bai balaga ba to wannan ta sa sai da Khadija ita ce farkon wacce Allah ya fara turo mata da gaisuwa a duk mutanen duniya gaba ɗaya bayan manzon Allah. Jibril ya ce ya Muhammad Allah ya ce ka gaida Khadija. Ya ce Khadija ko ne ce a ba Khadija Allah ya ce a gaisa. Ya ce to Khadija Allah yana gaida ki kuma ka ce Allah ya bata aljanna ita ce farkon yattacciya a maka tun kafin waɗannan sabon karɓa dinin musulunci. kuma ita ce annabi abin da baya manta a Khadija shi sa ala ayi halin ita sai da Khadija a duk matan duniya tun daga kan Hawwa har zuwa ƙarshen matar da za a haifa a duniya ba a samu irin Khadija bayan yanta Fatima Zahra dama su daga Fatima sai ita ya amma ta fi wasu an gane ko to karshen dai mu'amala haka annabi sallallahu alaihi wasallama aikensa in kasance Abu Lahab ganin wannan sallah kawai sai daga dalle sai fita ina yaje sai tafi gidan sarki Abu Sufyan ya fadi ya gaisuwa ya ce to subhanallahi yace bala'i da musifa sun sauka a garin nan sai ce to kamar yaya yace sarki dan kane na yaron da muka yi bisharar nan da shi ba mu san haka zai zama ba yanzu ya zo ina ta dungura goshinsa ba komai iska kawai ake bautawa na gan shi ya dungura matarsa ta dungura yana cewa wai haka Allah yake so ai ita ce sallah kana ma suke da Allah ya Abu Sufyan ya ce to ai hana shi za a yi kawai ina abaja ne ke dan da nan kankace mai fa sai aka rike da maka gaba daya iya wannan kawai sannan kuma a lokacin ma ba wani sahabi ko su Abubakar ko su Umar a'a duk ba a magana su waɗannan guda biyu ne ba amma dandanan sai magana ta wasu dandanan sai ga kafiran da sun yi kungiya kankace mai sai ga shi kofar gidan Hashim sun cika suna shigowa sai ga Abdul Muttalib baban Sayyidi Ali sai ce wani abu ake ka ce an zo gun ɗanka ne menene ya faru ka ce a'a ya ce wani abu ya zo masa dama abajan dai ya tsara musu abin da za su faɗa idan ka ce to sa abajan ne sai Abu Sufyan sarki ne da kansa yazo za ka leko ne ce zan leko annabi ya fito ya ce gani sai Abu Lahab sai ce na kana wani abu gida menene sai ce Jibril ne zo mu yace wa Jibril yace mala'ika ne
yace to me yace ma a yace da ni karanta wannan ayoyi sai yace to me kake nufi sai ce Allah subhanahu wataala dai ga abin da yace to ya ce mu ballata da uzamu bi ka mu bi shi yace a iya nan kawai sai ce to abin da zan gaya maka kaga kai yana kan rigima ta balle a garin nan kaga dai akwai lata Allah ne akwai uzza Allah ne su allolin ba suna da yawa suna su a dogarin ka lissafa alloli kuma duk gasu a daddakare kuma gane ita lissafa su da yawa ice duk waɗannan kaga alloli ne kaga rigima za a yi kuma maka gaba ɗaya kaf wannan suka sani kaga ba san naka ba kai naka kaga ƙoye ne wannan kuma a fili yake kuma na ji kana cewa kai Allah ka sabo ne mu namu tsofaffi ne tunda kaga mu namu ba tun kan haife ka suke kai kuma kaga yanzu ka fito ya ce abin ba haka bane za ku ga abin da zai faru sai ya ce da abada da kaji ko kaji abin da yake za mu ga abin da zai faru to ashe annabi ya san za a yi rigima za a fafata dama warkati ya gaya masa to a ƙarshen mu'amala sai suka ce to ka je ka ce da Allah dan mu samu makama mu ballata da uza mu bi ka mu bi shi dan har yanzu mu kai mana wannan kirarin ba dan mu sanya zami da kai to kaji saboda su wata ɗan ƙofa suke so ta rigimar tunda da shi bai faɗa ba kaga ai ba rigima ko sai ta faru tukun za a rigima sai da aka shekara 3 Jibrilu bai dawo manzon Allah ba ake jinkirin annabta jinkirin wahayi kenan su kai su kawo kullum in ka ɗauki ma alwarin muhammadiyya babun aiko annabi muhammadu za ka ga inda annabi har ta kai yana hawa kan dutse can zurwacin sana tsawon wurin ƙarshen dutsen da ce kai tunda mutanen maka na zo musu da alheri ba sa son alherin nan ba ni ma a rasa raina sai islamiyoyi ka irin sai rungume shi in ka ɗauki tamun ka duba ka za gani sai kai annabin annaba ne Allah ce ka ci kada haƙuri ka yi haƙuri wannan addinin a hannunka ike a tafin hannunka ike duk wanda ike maka sai ya zo ya bi ka wannan ko bai bi ka ba zai bakunci lahira amma sai kai haƙuri kar ka rinka daka tasu sannan annabi ya dawo sai da ya samu shekara 3 kuma bai koma dutsen can na hira ba a shekarar nan ta 3 ya ɗau huta annabi ya fito sai ya ji ɗumi a sararin sama da haka sai ga wani mala'ika fallau ina tashi dan mafikinta kamar babban juna sai ku ga Khadija ya fito mala'ikan nan da izo dutsen hiradin nan na ga alamarsa ya sauko ta sararin fuskar gidan nan Khadija tana zuwa ta ɗan mayafi ta yafa ta sa ɗan kwali mu je ka nuna shi ta riko hannunta kenan kawai sai mala'ikan ya jira tsakiyar kusa da kofar gida kawai ce ai gashi nan ya to Khadija ba kafa ita da kirji yake tafiya zo mu shiga daki ya Khadija ta janyo turmi ta ajiye ta zauna ta rungume Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ke cewa gashi nan ya to zai tafi da mu da fukansa sai ta yaya mayafin kanta da dan kwalinta gashin kanta ya fito bili sai ya bata ita Khadija me kika yi na ga mala'ikan ya bata tace warqatu bin Nawfal ya taba cewa da ni mala'iku ba sa ganin gashin kan mace a gidanta ko a waje amma shaidan an gane yana ganin gashin kan mace har ya hau kai sai na jarraba in ga mala'ika ne ko aljinto na da tabbatar ma cewa mala'ika ne can sai ta ga annabi cif yana tsama sai ce ya Khadija zammilu ni fazam malahu Khadija rufe ni sai ni da hurgima da wata tsoma ya ta tuka man ta ƙara ɗora man ta sake ɗorawa sai ta ga yana ta girgiza ma ya ta ce yanzu muke tare da kai sai ce Khadija ina kula na ta ruwa ta ce tana ɗaki ce da komo ta ɗauko buɗe bakin da ya ce a nan za ki zuba nan ta ce a kai da kake tsoma sanyi a ɗan ruwa ice Khadija saurin ki zuba ta bulbula masa faɗin rungume sai ta ga tsakar gidanta da saman kan ɗakinta suna girgiza da tsumar jikin manzon Allah ta ce na siyo tabarma wundiyoyi a Yaman ba an ɗauko su ɗora ma ko ka samu sauki sai ta shiga ɗaki ta ɗauko wannan tabarmi guda 3 wundiyoyi masu kauri za ta mutu sai ta ga alibe bakin kofar ɗaki jikin Jibril ya baza kafukansa ya durkusa ya dafa kafaɗan manzon Allah nan sai ce ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakbir wa thiyabaka fadhir wa rujla fajir wala ƙara lafiya a dace ko wannan ita ce sura ta biyu a Qur'ani bayan ikira hadisin da ta sauka Jibrilu da ya gama ba da wahayi sai ya dan tayi
manzo Allah sai miƙe sai ya juya kayan ba Jibril buga fuka-fukansa sai sama annabi na kallon sa ina yi haka ya bata Khadija ta fito da wanjiyoyi sai ta ga annabi ya tare mayafai ya tsaya kyan ba alamar wannan zubar sai ta ɗau hannu ta sa kirjin annabi nan yace me yake nema ta ce ruwan da na zuba ma ban ganshi a ƙasa ba kuma ban ji danshinsa a nan ba sai ya ce Khadija kin san abin da ya ce da ni dama ne ya ce ya aiwal mudanzir ya kai mai lulluɓa da mayafi Allah ya ce ka tayi fa an zurta wa'azi Khadija yanzu ni annabi ne mursali duniya kafira ya za'i wa'azi ka ji bayan da karatun yake sai ka ɗauki babin aiko annabi kaga gugurwai da manzon Allah yake ya zama shi kadai ne a duniya wanda yake sallah sai matarsa ake so kuma ija hankalin kowa a zo a yi wannan sallah kuma an manta da ita gaba daya shekara 555 ba wata annabta a duniya da ta bayyana to yau kuma gashi to karshen dai makala annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka wannan gwagwarmai to akwai abubuwa da yawa wanda annabi tunaninsa ibashi ya rinka yi ta ga wayannan kafirai shine da wannan aya ta sauka annabi fito ya bayyana ta sai ya ce da matarsa ya ke ganin za a yi a mutanen nan na makawa zan ɗan tara in kai mata yin addinin nan ko zai taimaka ta ce to wa ka gani ita to akwai dai mutum biyu akwai abdulka'abati wato abubakar siddiqu kenan ice abdulka'abati baya shan giya ana shan giya na kula da shi in an zauna caca hanya shi baya caca in an zama ana da gingimu shi ba a da kawai ya shigarta da kasuwancin sa to ya kike gani ta ce tun da zuciyarka ta ɗan so shi ka je ka same shi to shi ne ka je ana cewa na biyu a manyan maka abubakar siddiqu ne shi ko abubakar siddiqu Allah ya masa wata irin daraja Allah da ita shi mutanen maka suna zuwa sham suna siyayya suna zuwa kusura suna siyayya ƙarshen ma'amala abubakar siddiqu sai ga ana korarsu saboda an tsani mutanen maka tun abun da ya faru akan ashabul fili sai a rika cewa wa'annan mutanen na maka laraba wannan quraisha wannan gabaye ne wawaye ne ba ku ga yadda suke sarki na jashi ba haka kawai suka ajiye kayan su kusa da wajen da suka ajiye suka ce abinci suka gama a kanisarsa kuma ƙarshen mu'amala bayan sun shiga wannan kanisa tasa sai wani abu ya faru menene ya faru a wannan kanisa sun haɗa wuta sun gama cin abinci ba su kashe wutar ba sai kawai iska ta taso ta yayi mota watsa kanisa cocin ta kone gaba ɗaya an bada wata sa yi wannan suke ta dai maganganu haka da sauransu don a kansu Allah ya saukar da li ilafi quraish ilafihim rihilata shita'i wa sayf har zuwa ƙarshe a kansu ta sauka saboda tafiye-tafiyen da suke da abubuwan da suke yi da su waye da sauransu Allah ishe da su yi maganganu a kansu bayan illata su da waɗancan mutanen suke yi to wannan ta sa Abubakar Siddiq da ya ga an tsare su an kore su da ije Shamsu ya ce kai Allah a sai mun da gona to gonar su ba ta sayo ta daɗi haka Abubakar Siddiq yi sai wannan gonar ya biya bayan ya sai gona ya biya da kuɗinsa sai ya ce da Allah yana son leburorin gari aka waro masa suke yi ɗakuna aka kewaye ta da itatuwa da kara sannan aka yi ɗakuna siri ya zo ce da mutanen maka ai na sai muku gida a can saboda haka duk wanda yake da wata bukata in ya je kasuwancin sa idan gidan ya zo na ba haya na sashi ba kyauta na sashi ta wannan gidan Abubakar Siddiq ya je shi ne mafarki aka ɗauke shi daga cikin gidan aka kashi kofar gidan kan dutse aka yi rigingine da shi sai ga an farkin wani wata daga sama ta can ya dare a nan da Abubakar sai ya ɗauke shi watan da hannunsa sai ya mai da shi kan dutse watan ya kuma sama idawo can kirjin Abubakar in kuma yin sama idawo a na uku sai ya farka yana shigowa sai ya ce da yan kasuwa kai ku tashi da wani mafarki mai daɗi kuma labari mafarki ne ina cikin gida an kai ni kofar gida kan dutse na wata ya sako ya hau kirji na haso uku ina ɗaukar sa da hannu mai da shi suka ce kawai da ya daɗin bacci ka wani ce a baka ci riba ba ne kowa da abin da ya faɗa sai wani ce ka ga mu larabawa fa jahilai ne ba mu da ilimin ta'abir ruqya ba mu da fassara mafarki amma ka sami yahudawa su suke da wannan abubakar kudurce wannan ije na ran nan sai ga rahibu bahira yawwa rahibu bahira dama ina neman ka mafarki dai sai ya gaya man mafarki
sai ce ya sunanka ya ce Abdul Ka'aba sai ce mafarkin gaskiya ne amma ba zan fassara ma ba sai ka bar dinariya 12. Abubakar ya kwance sanwansa ya waro dinariya 12 ba shi ya ce to ka kasa kunne ka ji kai dan maka ne ko sai ce eh sai ce to a maka za a aiko da wani annabi shi ne farkon watan da ya dira kirjinka wata na biyu kai ne na biyan addinin musulunci a duk tattalin da suke maka gaba daya wata na uku an faɗe shi za a faɗe ka akan kafa addinin musulunci sai ce to wannan annabin na sani ce ka san wata ne idan ce na sani ya ce wannan annabin ka san shi ya san ka to a nesa za a aiko shi ko a kusa ice wajen a nesa ya tsaya ko mutu ido ice a kirji na ya sauka na ɗauke shi na ajiye ice to wannan annabin kusa da aiko shi kuma kullum sai kun gaisa da annabin nan hannu da hannu kuke yi da shi sai ce to haka ne sai ce to yanzu kana ganin shi wannan annabi da ka ce ya san da na san shi kuma ka ce muna gaisawa da shi ice gaskiya ne ice to ya kake ganin na ce ai wannan dai na baka dama ne kawai ga ta nan Abubakar Sadiq ya dawo maka da ya dawo maka sai ya dau buzu Asma'u yan sana'u a ko buzu shi fada sai ya zauna kawai kofar gida haka da wani mutumin kirki ya ce to ko wannan ne zai zo kula shi ne annabi ki ta kallon sa to nan annabi Muhammad ya yi tunani ya je gon Abubakar Sadiq ita wanda daga gida ita da Abubakar a zauna ina sauraron waye annabin nan na Allah annabi yana jin wasu abokan ce yanzu da wannan ne annabin nan ba rigima kowa ya yarda da shi mutanen maka ana ce ma al'amin an yarda da gaskiyarsa da alƙawarinsa da amanarsa ba abin da ya rage annabi ko yana zuwa sai ya tsago Abubakar yace Abdul Ka'aba yace na suka gaisa da shi kai Asma'u tashi shiga gida sai ya zauna ya matsa annabi ga shi annabi ga annabi sai ce kaji abubuwa suna faruwa yace eh naji sai ce to Allah ya aiko ni kuma ne tunanin ba wanda ya kamata to sai kai Abubakar Sadiq sai ce to wannan zaman da nake ba na kowa bane naka na yi mafarki tun kafin ka bayyana sannan kuma gashi ka bayyana ya za'i sai ce to na zo ne na kama ta yin la ilaha illallah Abubakar Sadiq ce ai ta nake jira ga ya mun yanda ake ki musulunta da Abubakar Sadiq ya canja shi gaba daya yace kuma sunanka Abdul Ka'aba ka canja Ka'aba baiwar Allah ce ka sa suna sai ce to wanda suna ka fi so manzo Allah ya ce ni na fi son Abdullahi sai ce to ka sa mun Abdullahi ce yanzu sunan ka Abdullahi ka ci ana ya canja mishi ce kuma na baka dama wanda ka amincewa daga cikin abokanka da yaranka da iyayenka da makotanka da duk aminan arziki wanda duk kaga zai karba addinin nan duk wanda ya karbi la ilaha illallah ta hanyar ka to ka yanta kanka da kanka daga wutar Allah ya ba shi wannan damar wanda Abubakar Siddiq shine na uku yantawa